madarar sirka barkanka da warhaka kai ne a cikin haka shugaba tun kafin ayyaka madarar sirka barkanka da warhaka kai ne a cikin haka shugaba tun kafin ayyaka Ahmadu halara ta kusanta ruhin masoyin nan da abin kira wannan da kasantuwar tasa ce dangunsa nake bara yayan zaki na Allahu shine nan alhaidara kai ne sanyin jiki shugaba na zo buga tambura rabul zatil ibadi gwanin duka ya alƙayyimu masanin fili da buya masoyi gun alkatimu garan sirrin ziyarar gwani sarkin ibrahimu shine nan anjala kuma ashkala ce masa hakimu salatul fatihi rabbu sau girman da ka bayyana wanzuwar fili da buyan ka kai wa adan da na jingina Ali da sahabu kullum saboda izar su ake mana domin ku akan ku billahi zan sare ka kuna Nutsuwa ki nutsu mu je gun izar sami mata sallama sallamar so salima salma sa'in yi ta lalama in kin sa in shigo umma ko ki je sai an jima domin ni na ki ne na faɗa jiya yau ma na kuma bari in wata gaisuwa gungwanin da ya bani abun faɗi da jani nake nufi na faɗa a gidan sanin daɗi Ibrahim ina da kai na faɗa na daina zaman siɗi yau gidan ka fito shi zan zo a ƙara daɗa mini ba daɗi Hotora muna da tushe sai dai reshensa yana kwana in sharifi sai da kai abba mu ko yaushe kana mana Allah ta fadan kaɗan faɗi ma kai ke amsa mana dan ɗan kananan kwana mai kwanar muka ƙara isa mana rijalin mu je ƙasa a cikin ladabi mun zo aji gun sarki mai gida to ku je mai barhama alhaji mai diwani ya bai shugaba sautinsa muke ta ji
lallai kai ne kaɗai mafita ya mai kogon hira. Mai takun cicira kai ne mai tatin sara. Mai alam da alam rasulun rahim a gidanka da ke bara. Mahmudin na bara wahidi aika sanya da ke. Iyaka na abudu na ga kai take to kuka nake. Zaki ko hantara shugaba ban manta ina nake. Burina kai ta ban juriya in tashi da fuke. Kullum kallon da suke ta min wai ni din na fata. Wasu ma su zolaya don gazawa ko zan karkata. Sun manta na da kai mai gidana da sun firgita. Anjanar ainihin ramar rayin sirrin halga wata. Kai ne gaba babu bayan ka annabuwa zai ja maka. Duk girman mai isa babu ne inda ya zo maka. Kai ne a cikin haka tun kafin ayaka. Na so haɗuwar mu da face to face zan yi maka baitika. Limamin duniya dan babun ka ta jingina. Yau ranar ta kace in ji Allah sannu na biyuna. Sarkin duka ya fito kayinan jama'a ya bayyana. Yanar yau kai kaɗai ne fitacce ne maka jinjina. Rigiji gamu da annabin annabawa kai ne Nasiru. Sarkin sarki uban tsarkakakku ne nan ɗahiru. Inuwar bayi wani tausayi kai ce kamu dan siru. Cikakken shugaba kai ka annabu kai ne ma hiru. Allah naka halittunsa naka gwani naka cira. Dan Allah shugaba ka ce in ta buga maka tambura. Ko so biliyan 300 sau tara. Ya ɗa haka bani sainin na je kai da raga gara. Wai yau daɗi karaya ni yau wai me ba zan faɗi. Ga inda kake bida kankace har yayi ma daɗi. Kayi wa mazambaci ga makwabci annabu ba haɗi. Kowa yi mai kake rahmatullah kai ne murshidi.
yo ka daɗa mutawa kidu. To annabi abuwa zan saya kullum nema nake, rauni yayi min yawa babu aiki sai wasa nake. Dan Allah shugaba kar ka bar ni muradi bara nake, Mahmud sayyada na Batulu kwaɗan yaro yake, dan yaro yake, yaro yake, kankanin yaro yake, yaro yake, dan yaro nake.